Umar Timami ina wajen sana'ata sai na ji an yi kirana kamar ba zan juya ba. Amira Dan da ke nake fari kar da ki bari na yi garari samun kina ci gari ba ni ba shiga hadari daga ke na yi kirari bani babu yin kari cikin zuciya ta ke nake buri. Yau kana tsarin su kauna ta yi na so ba wanda ya kere su kaɗan daga sharrin su ya saka cikin kwanso ka kasa zaman ke so ni wadda nake so ita ma ta nunan so zumar suna na so ya tabbata ribar su ka samu mai so wanda zai rike sirrin so ina da dalilin so da kin tafi shi kenan kwarai na bari so. Ina wajen sana'ata sai da ji an yi kirana kamar ba zan juya ba sai ga hubina ta ce da ni umarna kaɗai nake yin ƙauna haba masoyin raina ka daina guduna a koda yaushe da safe da rana da yamma kai na tunana wadan na ganka kana sana'ar da ko ka daina kirana ana san kana yin sona ka zo mu je mu zauna na ce ita sana'ar da kwanda kake mai aibunta Allah ke yi wa maraya arziki ai hakan ya hukunta da mai zuciya akan yi ado kuma hankali ya kwanta to da a ce sata kai na kanka ya zanja a raina da in ga an biyo ka ana cewa barawo gara na ganka ka hakan nake yin sanka da ce hakan take yin sona hakan take yin sora beran da na gana kan na san lissafi na ya kai na cika mai sa'a ba zan barki ba na shirya in ju lauya domin sayi ba mai da'a ni dai ke na sani har yau ke ce a zuciya ke kika min fara komai zan iya domin ki ya mai kyawun riga tarbiyya kyawa ta jin karshe masoyiya inda dai da irin wacce mahaifiya ta ke nema ke ce matar auren da ke nema ke ce matar auren da ke nema